أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعدها كنا نقول الله سبحانه وتعالى ليساك هذا مؤونا مجلسي إن مذكرا تونا نتاف من البركة سنن الترمذي نا إمام الترمذي وندا sati kusan guda biyu da suka wuce ba mu samu muka yi karatu ba saboda wasu uzurai yau din ma kuma gashi mun zo amma matsala ta wuta da sauransu da ta dan kawo matsala don haka zamu taba dai ma ta yassara sannan sai mu ainihin yi addu'a ina ganin zamu tashi a babi na 30 ko bawo ma ja'a fil kuhli lisaimi eh wannan babin shine zamu tashi a cikin wannan kitabu sawmi littafi na azumi kenan ko bawo ma za'a fil kuhli lisaimi wannan babin zai magana game da saka kwalli ga mai azumi ma'ana sa kwalli ga mai azumi hukuncin sa na'am haddathana abdul ala ibn wasil al kufi haddathana al hasan ibn adiyya haddathana abu atikata an anas ibn malik qala an sake cewa ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala yake cewa ishtakat aynayya idanuwa na suna ciwo afa aktahilu zan iya sa kwalli kaman maimakon a maganin ciwon idon kenan wa ana sa'imun ina azumi kala sai manzon Allah ya ce masa na'am haka ne kala yake cewa fil babi an abi rafi'in abu rafi'in ma ya rawaito hadisi mana irin wannan a wannan babi din kenan نعم قال ابو عيسى امام الترمذي حديث انس حديث اسناده ليس بالقوي اسناد حديث با مي كارفي بني معنى دي كنان اسناد حديث مي روني ني حديث مي روني ني كنان ولا يصح النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الباب شيء با ابن دكي انغانتا daga manzo Allah صلى الله عليه وسلم game da abin da ya shafi kulli kenan wa abu atika ta saboda abu atikan nan yudhafu ana rauna nashi واختلف اهل العلم لما سنيه سباني في الكحول game da kulli lisaimi game azumi fakarihu ba'dhum wasu kace makruhi ne mi azumi ya sa kulli wa huwa qaul sufyan shine fadi imam sufyan ibn mubarak wa ahmad wa ishaq wa rakhasa ba'd ahl al-ilm wasu kuma malamai suka saukake fil kulli a wajen kulli lisaimi game azumi wa qaul shafi'i shine fadi imam shafi'i saboda haka ma'ana dai an samu ikhtilafat na malamai daman duk inda ba a samu hadisi wani wanda ya zama ingantacce kai tsaye ba to akwai manganu da yawa da zaka ji ma'ana inda malamai kowa zai fadi ma'ana fahimtar sa akan wannan abu din don haka shi yasa Imam Malik shi kuma wurin sa shi ma dai ya aje shi a matsayin makruhin ne don haka yake cewa yana da kyau mutum in zai azumi ko yana azumi to a ko ka sa kwalli ainihin tunda asuba akwai wasu lokuta da ake ganin kaman ko zai sauka ma to dan kadan ne ainihin wannan lokutan ya wuce ainihin saukan sa ko kuma in ana kusa da shan ruwa to nan ma za a iya sa kulli amma da rana haka ba za ka sa kulli ba duka dai magana da muka faɗi saboda wayannan wuraren wucewa guda tara da Allah ya huda jikin dan adam din nan malamai sun tafi akan cewa ta wannan wurin ne in wani abu ya shiga cikin mutum ma wasalar zaufi duk abin da yasa cikin mutum ta wannan hanyar to zai iya karya masa azumi musamman ma a wajen malikiya saboda haka makruhi ne saka kulli da rana ga mai azumi ba a so abin da suka faɗi wannan din saboda in ka sa kulli yanzu ba a taki ne yake wucewa ba shi yawa sai ya dauki awowi a hankali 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 zai wuce za su ke cewa in ka saka din watakila ko da dare kafin asuba yayi kafin lokacin da zai a ce in ya wuce din ko ya karya maka azumi to kafin nan ya riga da ya wuce ko kuma in kafin ran ta fadi ka saka to kafin ya wuce din lokacin ma rana aure ta riga ta fadi now yake cewa to haka Imam Shafi'i shi ma ya tafi akai shine kaulin Shafi'i ko bawo ma za a fil qiblati lisaimi wannan babin zai magana game da sunba ga mai azumi ma'ana kiss ga mai azumi yiwa mace haddathana hannad wa qutaybah qala suka ce haddathana abul awasi an zayyad ibn alaqata an amr ibn maymun an aisha ta anna nabiy sallallahu alaihi wasallam
yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana yukabbilu fi shahr as-sawm yana yin sumbanta ga iyalansa a watan azumi kala yake cewa fil babi an umar ibn al-kaddabi sayyidina umar ya rawaito irin hadisin wa hafsa da hafsa matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yar sayyidina umar kenan wa abu sa'id da abu wa abi sa'id da abu sa'id wa ummi salmata da ummi salma wa ibn abbas da ibn abbas wa anas da anas wa abi hurayra da abi hurayra duk surwayo irin wannan hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi sumbanci matansa a cikin ainihin azumi kuma kaga kamar yadda malaman usul suka tafi wa kasatur wa takatturajihu ko kaga wannan masu rawaito hadisin sun yi yawa wayancin surwayo wayancin surwayo wayancin surwayo saboda haka hadisin yana da ƙarfi qala abu isa hadisu aisha hadisun hasanun sayyun hadisin hasan sayyi waqtalafa ahli al-malama sun yi sabani min ashabin nabi tun daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam garin rasulun su fil qiblati game da sunba lisaimi game azumi farakasa ba'du ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wasu daga cikin sahabban manzo Allah sun saukake fil qiblati a wajen yin sunba din lishaiki ga tsoho ma'ana wanda ya wuce shekarun sha'awa to wannan zai iya yin ainihin sunba wasu ka sai sun saukake ga wannan walam yurakkisu lishabi amma ba saukake ga shi matashi ba makhafata dan tsoron Allah ya sulima lahu sawmuhu kada azumin sa ya gagara kubuta ma'ana idan yayi mazi to azumin sa ya kare to da haka wannan a shine abinda wasu malamai suka tafi war ausu ga anna lisaimi siwa mai azumi idza malaka nafsuhu in zai iya mallakan kansa an yuqabbila da haka yayi sunba inda ya san ko yayi ba abinda zai faru da shi ya iya mallakan sha'awarsa to wannan kam in yayi bai da matsala saboda ma'ana ya zama kenan kaman taba jiki ne taba jikin mace baya kare azumi saboda haka in dai har mutun zai yi abun ba zai motsa masa sha'awan da zai zubar da wani abun da zai kare masa azumi ba suka zato wannan labasu zai iya yi a fahimtar wasu kenan wai zalami aman ala nafsi in ko bai aminta da kansa ba wata kila wani abu zai iya faruwa tarakal qiblata ya bar wannan sunba din liyuslama lahu sawmuhu saboda azumin sa liyuslama lahu sawmuhu saboda azumin sa ya kubuta wa qawlu sufyan as-sawri shine fa Imam Sufyan as-Sawri wa Shafi'i da Imam Shafi'i na'am ba ma na'am na'am wa ruba okay makafata Allah sama sawmuhu wa rubasharatu indahum ashaddu yawa yake ta mubashara ta fi tsanani ma'ana gogayya sosai ta fi tsanani akan sunba tunda sun ba shi dan lokaci kadan ne saboda haka mubashara ta fi tsanani a wurin su ashaddu wa qad qala ba'du ahli ilmi wasu malamai suka ce al qiblatu sunba tanqudul ajra tana warware lada wala tudiru sa'ima amma ba ta kare azumi amma ta rage mutun lada kenan ladan azumin sa haka wasu suka fadi warau anna lisaimi to shine inda muka jona kenan ko na'am babu ma za a fi mubasharatu sa'imi wannan babu zai magana akan gogayya mai azumi mubasharan da aka magana kenan gogayya tsakanin namiji da mace kuma yana azumi haddathana ibnu abi umar haddathana waqi haddathana isra'ilu an abi ishaq an abi maisarata an aisha kan take cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yubashiru ni yana gogayya da ni wa sa'imun yana mai azumi wa kana amlahukum li irbihi amma shi manzo Allah ya zama ya fi ku dukkanku mallakan ma'ana kiyaye kansa dan haka shi in yayi haka ma ba zai ma'ana warware masa azumin sa ba kaga kenan ita ma ta ishara ga cewa duk wanda ba zai iya kiyaye kansa ba kenan kaga kenan ba zai mubashara da iyalinsa ba kenan na'am haddathana hannadun haddathana abu muawiyata an al-amash an ibrahim an alqamata wal aswadi an aisha ta kace take cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yuqabbilu yana sumbanta wayu bashir yana gogayya huwa sa'imun yana mai azumi wa kana amlahukum li irbihi ya bi kum lakan ainihin kansa a wajen abin da ya shafi sha'awa qala abu isa sai hada hadisun hasanun sayyun abu mai sarrafa nan ismu sunansa amr ibn shurahabil sunansa amr ibn shurahabil wa ma'ana li irbihi dinnan ma'ana yani nafsihi ya bi kum lakan kansa bawo ma za a wannan babin zai magana akan la siyama liman lam ya'zam min al-layl wannan babin zai magana akan babu azumi ga wanda bai kwana da niyan azumi tun daga dare ba abinda ake nufi daga dare kafin al-fajr ya hudo dole sai kai al-fajr ya hudo
ai dole kafin alfijir ya hudo sai ka kaddara zaka yi azumi sannan ainihin azumin ka zai inganta duk da zamu je wani babi na gaba inda ake magana akan a cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin gida ya tambayi iyalansa akwai abinci ne suka ce babu abinci sai ke cewa to idan fa inni sa'imun inda haka ne ni ina azumi kaman kenan bai kwana da niyan azumi ba dai nemi abin da za a ce aka rasa a gidan sai su to inda haka ne ma ya dore da azumi to suna dauka wannan hadisin a matsayin cewa kenan mutum ko bai kwana da niyan azumi ba in bai ci ba bai sha ba saboda haka zai iya cewa wucewa da wannan azumi din akwai masaba da suka tafi akan haka amma dai zamu ji duk abin da aka yi magana akai amma malikiya wannan ainihin ba zai yiwu ba da haka in dai ba kwana da niyan azumi ba har alfitir ya hudo to ba yadda za ka yi ka ce kana azumi kawai ka zarce da azumi to shine ke cewa wannan babin zai magana kan ba azumi liman lam ya'zam min al-layl ga duk wanda bai dau niyyar sa tun daga dare ba haddathana ishaq ibn mansur akbarana ibn abi hatim أكبرنا ابن أيوب عن عبد الله بن أبي بكر عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبي عن حمزة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لك تيوا من ذا لك تيوا فمن لم يجمع الصيام دون دبي توكيني أن أزمي قبل الفجر كافون الفطر با فلا صيام له باب أزمي أين أنت على الشيء شين ما قال دبوك يقانا بياكو أكان كو أن أكيوا بقول الجنكو كو سوما لدري أكي مس دري دوكا ainihin yawaye gari ko kuma aka masa yini duka to fala qada'u ko zai rama azumin sa wannan kenan to wannan shine maganar da ake dole sai mutum ya dauki niyan azumi a dare kafin ainihin in gari yawaye kuma a ainihin ya ci gaba da azumin sa qala abu isa imam at-tirmidhi hadisu hafsa hadisun hafsa nan hadisun hadisi la anifu marfu'an ba musan shi marfu'i ba shi wannan hadisin da aka fadin nan da aka sai an hafsata anin nabi sallallahu alaihi wasallam yace ba musan shi marfu'i ba ma'ana kenan a wannan hanyar da aka washi an kawo shi marfu'i tunda an sai anin nabi sallallahu alaihi wasallam amma abu isa yake cewa ba musan shi marfu'i ba sai a wannan hanyar kenan la na'rifu marfu'an illa min hadhihi wa zai wannan fiska wa qadru ya'rawaitu an nafi'in daga nafi an ibn umara qawluhu fadin sa huwa asahu shine fi inganci wa inna ma ma'ana hadha inda ba'd ahli ilmi yace ma'ana wannan a gurin malamai لا صيام لمن لم يجمع الصيام قبل طلوع الفجر نن باب ازمي ga wanda bai niyan azumi kafin alfijir ya hudo ba fi ramadana a ramadana ne aw fi qada'i ramadana ko kuma a ramuwar ramadana aw fi siyami nazrin ko a azumi na bakance wanda lam yanwihi bayniyan sa ba min al-layl daga dare lam yajhi bi isar masa ba saboda haka masu fatawan cewa kenan zaka iya zartawa da azumi idan gare waye koda baka niyya ba to sune suke wannan istinbadin kenan ma'ana maganar da ake yi azumin ramadana ne ko azumin ramuwar ramadana ko azumin bakance an san azumin bakance ko mutum ya ce in Allah ya bani abu kaza sai nayi azumi to sai kuma Allah ya bashi wannan abun to bakance dole sai yayi wannan azumi ya zama dole ne to irin wannan azumin shine shi ma dole sai kai masa ne don shi ma farilla ne yawa ba farilla bane amma tunda kai bakance ya zama ainihin farilla to ma'ana so irin wannan shine ba za ka yi masa irin wannan mana din ba yace a qabl fi qada'i ramadana aw fi siyami nazri idza lam yanhi min al-layl in bayniyan sa daga dare ba lam yuzhi bi isar masa ba wa amma siyamu tadawi amma azumi na tadawi fa mubahun lahu ya halatta a gare shi an yanuyahu yaniyansa ba'da ma asbaha bayan ma asuba ta yi wa huwa qawlu shafi'i shine fadi imamu shafi'i wa ahmadu ishaq da imamu ahmad da imamu ishaq akan haka suka tafi bawo ma za fi ibdari sa'im al-mutadawi wannan babin kuma zai magana akan karya azumin mai azumin tadawi ya dauki azumi karya azumin da rana kawai ya ci abinci da rana ya karya azumin shine wannan babin zai magana akai حدثنا قتيبة حدثنا أبو الأعوص عن سماك بن حرب عن ابن أم هانئ عن أم هانئ قالت كتيبة كنت قائدة عند النبي صلى الله عليه وسلم نادم إنا ذوري أقول من ذا الله صلى الله عليه وسلم فأتي بشراب سأقى مسا أبن شا فشرب منه سيشا ثم ناولني سيمي قوم فشربت منه نما نشا فقلت سيرت إني أذنبت كاي ناي ذنبي فاستغفر لي يا رسول الله كنعم من غفرة kala sai ke cewa wa ma zaka me ya faru da ke ka take cewa kuntu sa'imatan
ni fada ina azumi ne fa qabtu da kami kamin abin shan nan kuma gashi na kare azumin fa qala sai manzo Allah yake cewa amin qada'in kunti takbinahu ramuwan azumi ne yake ramawa na ramadana kada take cewa la a qala sai sai to fala yadurki wannan ba zai miki komai ba bai tsar da ke ba yawa saboda haka kenan wannan babu matsala قال لك توفي الباب عن أبي